Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashe naira tiriliyan 26 a kasafin kudin shekarar 2024. Tubabbin 'yan daba 50 sun shiga aikin ɗan sanda a Kano. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku Gaza na iya zama makabarta ga sojojin Isra'ila a cewar ƙasar Iran. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu kawo muku rahoton da ke cewa Ronaldo ya jefa ƙwallo biyu yayin da Portugal ta lallasa Bosnia da ci 5-0. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su dalla-dalla. Mai karatu Suleiman Hassan. Majalisar Zartarwar Tarayyar Najeriya a ranar Litinin ta gabatar da hasashen alƙalman kasafin kuɗin shekarar 2024 wadda ya kai naira tiriliyan 26 wadda za ta gabatarwa da zauren majalisar ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana aiki tukuru wajen ganin cewa an ci gaba da tsarin aiwatar da kasafin tsarin wato tsananin tsakanin watan Janairu da Disamba. Sannan kuma amincewa tare da rattaba hannu ga kasafin kuɗin shekarar baɗi kafin ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2023. Ministan kasafi da tsare-tsaren ƙasa na Alhaji Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan a ƙarshen taron majalisar zartarwa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Da yake jawabi ga 'yan jaridun fadar gwamnatin tarayya jim kaɗan bayan kammala taron, ya bayyana cewa majalisar ta amince da matsakaicin kashe-kashen kuɗaɗe na tsarin FSP a tsakanin shekarar 2024 zuwa 2026. Ya yi bayanin cewa doka ta buƙaci majalisar zartarwar ta miƙa wa zauren majalisar dokoki ta ƙasa gabanin kai mata daftarin kasafin hasashen yadda tattalin arzikin ƙasan yake. Ya ƙara da cewa majalisar zartarwar ta yi hasashen farashin gangar mai akan dala 73.96, sannan canji akan naira 700, sannan kuma da hasashen tono gangar mai miliyan 1.78 a duk rana. Yau ce ranar yaƙi da talauci ta duniya, inda ake bikin wannan rana a duk shekara ranar 17 ga watan Oktoba, a inda ake saka ran za a yaƙi talauci baki ɗaya ta hanyar samar da yanayi mai kyau ga kowa da kowa ya rayu cikin mutuntawa. Taken bikin ranar yaƙi da talauci ta wannan shekara dai shine aiki mai nagarta da kuma samar da kariya, sanya mutuntawa ga kowa da kowa. A cewar rahoton da hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta fitar a watan Nuwambar shekarar 2022 kan ƙididdigar masu fama da talauci, da akwai 'yan Najeriya miliyan 133 da ke cikin talauci. Wato hakan na nufin cewa kenan kaso 63 na yawan al'ummar ƙasar nan kenan. Da yake ƙarin haske kan ababen da ke jefa mutane cikin talauci, shugaban ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Clean Foundation, Mr. Gad Peter Shamaki, ya ce rashin iya mulki, hauhawar farashin kayayyaki, cire tallafin man fetur da kuma matsalolin rashin tsaro duk sun taka rawar gani wajen haddasa matsalar. Ya shawarci gwamnati da ta daƙile matsalar rashin tsaro, kana kuma ta tallafa wa ƙananan masana'antu domin rage yawan masu fama da talauci a ƙasar nan. Don haka fa wannan zancen da muke yi kusan 100% na hannun gwamnati ne. Don iyo in babu wuta da ka je ka sayi mai, babu kuɗin sayan mai ko da kana da generator. In kana da kuɗin sayan mai ma kana so ka yi aiki ga zancen insecurity, so gwamnati dole ne su tashi su taimaka don a samu a yi tafiyar nan tare. Kuma masu private sector, su mutane masu arziki, su ma su ɗan kawo jari kaɗan a saka inda kowa zai samu abin da zai yi aiki da shi, a samu abincin ci.
A nashi bangaren Dr. Isa Abdullahi na sashin karantar da ilimin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Kashare jihar Gombe ya ce yawan masu fama da talauci a ƙasar nan abin damuwa ne kuma hakan yana ƙara ta'azzara matsalar tsaro. Bai talauci, kuma talaucin nan bai raguwa sai an kawo ilimi mai inganci a cikin ƙasa. Duk ran da muka bar 'ya'yanmu a cikin ƙasa suna garari ba a ba su ilimi mai nagarta ta yadda su dinnan za su yi mana wayoyin hannu wannan handset su kera da kansu mu yi amfani da su ba, su kawo mana su yi mana keke napep da kansu ba sai mun je wata ƙasa mun saya ba, su yi mana takalma da kansu, su yi mana jakankuna da tufafi gaba ɗaya samarin nan matasa namu su yi. A nashi jawabin hadimin al'umma mazaunin garin Jos Honorable Alhaji Kabiru Garba Mai Akwala shugaban kungiyar ko gidauniyar Akwala Charity Foundation ya buƙaci gwamnati da ta fasalta tsarin karatu a ƙasar nan ta yadda za ta fifita karantar da ilimi na koyar da sana'o'in hannu domin rage yawan matalauta da kuma ƙarfafa wa matasa gwiwa su kasance masu dogaro da kawunansu. Dole gwamnati su fito da tsaban tsare-tsare a cikin makarantunmu, duba da yanzu akwai mutanen da suka gama makarantu da dama amma babu abin yi, so ya kamata gwamnati su duba wannan gefen. Sun da cikin kamar aikin da Mai Akwala Charity Foundation take yi cikin shugabanci na da cikin yadda Allah mun koyar da mataye sana'o'i da maza kimanin 70,000 daga shekara 7 zuwa yanzu. Har in za mu iya yin haka idan gwamnati za su yi tsayin wa'annan abin su fito da tsaban tsare-tsare, so ba karamin rage talauci zai a cikinmu ba. 'Yan Najeriya dai na fatar cewa masu rike da madafun iko a kowane bangaren gwamnati da kuma masu zaman kansu za su aiwatar da tsare-tsare da za su yaye musu wahalhalun da suke fuskanta da kuma yi musu adalci kamar yadda wakilinmu Bashir Musa ya rawaito. To a ɓangaren tsaro kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta yaye mutane 50 waɗanda suka samu mukamin constable na 'yan sanda a rundunar. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda reshen jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, mutane 50 ɗin na daga cikin matasa 'yan daba 222 da suka yi saranda ga 'yan sanda a baya tare da ɗaukar alkawarin ba za su sake aikata dabar ba. Hukumomi sun bayyana cewa sabbin ma'aikatan sun samu horo na watanni 2 kafin su samu mukamin na constable. Wani rahoton bincike kan halin tsaro halin da tsaro ke ciki a Najeriya ya ce hare-haren 'yan ta'adda na kungiyar Boko Haram sun karu a jihar Borno, lamarin da ya yi sanadin salwantar rayukar mutane sama da 250 cikin wata guda. Wata hukumar tsaro mai zaman kanta Beacon Intel da ke birnin tarayya Abuja ce ta wallafa rahoton inda ta bayyana cewa a cikin watan Agustan da ya gabata kadai mutane kusan 300 'yan ta'adda suka kashe yayin da harhare da suka kai a sassan jihar Borno. Cikin rahoton jagoran kungiyar tsaron Darakta Kabir Adamu ya ce al'ummomin yankuna da lamarin ya shafa sun danganta karuwar hare-haren na Boko Haram da tayar da tuban da wasu tsaffin mayakan kungiyar da dama suka yi, inda suka koma dazuka a wasu daga cikin garuruwa da suka hada da Goza, Kukawa da Abadam da kuma Dambuwa da wasu sauran ƙarin yankunan da ke zagayen tafkin Chadi. To Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta ƙara yardawa gwamnatin tarayya ta cika alƙawuran da ta yi wa 'yan ƙwadago da ya sa ƙungiyar NLC ɗin ta janye yajin aikin da ta shirya shiga. Ministan ƙwadago da ayyukan yi Simon Bakwalalong ne ya sanar da hakan bayan taron Majalisar Ministocin da shugaba Tinubu ya jagoranta a ranar Litinin. Majalisar Zartarwar, wadda ta sauya ranar zamanta daga Laraba zuwa Litinin, ta kuma amince da komawa amfani da kankare wajen gina tituna a maimakon kwalta domin ƙara ingancin tituna a Najeriya. Ministan ayyuka Dave Umahi ya ƙara da cewa duk jihar da ke son gyara titin gwamnatin tarayya da ya ratsa ta cikinta za ta samu sahalewa cikin sa'o'i 24 bisa sharaɗin sai ingancin aikin ya cika sharuɗan da gwamnatin tarayya ta tsara da kuma tsarin shingen karɓar kuɗin haraji a kan titunan domin mai da kuɗaɗensu.
An yi kira ga gwamnati da ta ƙara yawan asibitoci da ma ɗaukar ma'aikatan da za su riƙa kulawa da mata masu juna biyu a yayin awo da kuma haihuwa domin rage yawan mace-mace ga masu juna biyu a ƙasar nan. Wani babban likitan mata da ke aiki da asibitin ƙwararru na jihar Plateau, Dr. Golid Williams Nangak ne ya yi wannan kira a yayin zantawa da wakiliyarmu Nasiba Adam Idris yayin bikin ranar tunawa da mata masu ciki da mace-macen jarirai ta duniya a wannan shekara. Ana bikin ita wannan rana ce dai a duk ranar 15 ga watan Oktobar kowace shekara. Manufar wannan rana dai ita ce a ƙara wayar da kai game da matsaloli na zahiri da baɗini da matan da suka taɓa wato tsintar kansu a halin ɓarin ciki ko mutuwar jariri suka shiga da kuma fargaba wato ƙarfafa musu gwiwa. Taken bikin na wannan shekara dai shine matattakala, wadda hakan ke nuni da cewa bayan fadawa wannan matsala ba wai hakan na nufin ƙarshen rayuwa ba ne, akwai kyakkyawan fata a gaba. Yayin da yake lissafo wasu daga cikin dalilan da ke kaiwa ga mace-macen mata masu juna biyu a Najeriya, Dr. Nangak ya ce rashin ilimi, ƙarfin tattalin arziki da ma rashin damar yanke hukunci kai tsaye ga masu juna biyu akan batun zuwa awo na daga cikin dalilan. Ya kamata a encouraging kowa ya je makaranta, da especially mata. Don na mace da ta je makaranta, in ta samu wannan damuwan, yadda za a taking care of damuwan daban ne da wanda ba ta yi makaranta ba. Na biyu, in ta gama makaranta a nema mata aiki. Tana dan aikinta, tana samun dan kuɗinta, she can actually take care of herself. Then gwamnati su gina su asibitoci kusa-kusa. Ba wai sai ka yi tafiya kilometers da yawa kana neman taimako ba. Wani lokaci kan batun yadda za kuma a magance wannan matsala, ya ƙara da ba da shawara ga masu juna biyu da su kasance suna zuwa awo domin sanin wato samun kulawa daga hannun ƙwararru. Wani lokaci kuma su cututtuka daban-daban kamar su hawan jini, diabetes da sauransu. To wani lokaci kuma irin a ce abortion, kamar na mace ta yi ciki kuma cikin bai zaunu ba ko kuwa bata shirya ta aje cikin ba, sai aje cire cikin. Garin cire cikin kuma sai kila masu cire cikin ba wanda aka training nasu bane, sai su sa mata cuta ko kuwa jini ko wani abu ya sa ta mutu. Wasu abubuwa kuma ke sa mata su mutu kenan. Daga ƙarshe, ƙwararren likitan matan ya ƙara da jaddada buƙatar da ke akwai ta mata, wato baiwa mata kulawa domin rage yawan mace-macensu da raya al'umma mai zuwa. Masana a Najeriya na ganin akwai buƙatar gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin ta yi wa tufka hanci sakamakon yadda ake samun ƙaruwar hauhawar farashin kayayyakin abinci. A ranar Litinin, hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta sanar da cewa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan ta ƙaru a watan Satumba zuwa matakin da ba a taɓa samu ba tsawon shekaru 20, inda ya kai kashi 26.72. Haka kuma hukumar ta ce hauhawar farashin kayayyakin abinci zalla ta kai wato kashi 30.64 a watan Satumba, bayan an yi lissafi na tsawon shekara guda. Idan aka kwatanta da yadda aka samu a Satumbar 2022 mai maki 23.34. Sai dai ta ce amma an samu raguwar farashin abinci na wata-wata tsakanin Agusta zuwa Satumba da kashi 1.41, inda a watan Agustan yana kan kashi 3.87, amma a Satumba ya ragu zuwa kashi 2.45. Dr. Abdullahi Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna, ya bayyana cewa idan so samu ne, wato in ana so a samu sauƙin wannan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan, sai an ɗaukaka darajar naira. Ya bayyana cewa Najeriya ta kasance ƙasa wadda ta dogara ne da shigo da kayayyaki, saboda haka idan canjin kuɗi ya yi tsada, ya zama dole komai ma ya yi tsada a ƙasar. To daga batun tashin farashin kayayyakin abinci a Najeriya, sai kuma batun rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa a gabas ta tsakiya. Yayin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu, ministan harkokin wajen Iran, Hussein Amir Abdullahian,
ya yi gargaɗin cewa idan har yunkurin diflomasiyya na dakatar da hare-haren ta sama da kai farmaki ta ƙasa a zirin Gaza bai yi nasara ba, to akwai yiwuwar rikicin ya ƙararin caɓewa a kasa shawo kan shi. Amir Abdullahian ya nanata cewa akwai yiwuwar wasu ƙungiyoyi da ke yankin su tsinduma cikin yakin idan aka kasa takawa Isra'ila birki, in ji rahoton RT. A ziyarar da yake yi na diplomasiya a yankin, ministan na Iran ya gana da wani shugaban siyasa na ƙungiyar Hamas, Ismail Naheh, a Qatar, inda ya yi kira ga sauran ƙasashen musulmi da su goyi bayan Falasɗinu, ya kuma ba da tabbacin cewa Iran za ta ci gaba da ƙoƙarinta na dakatar da laifukan yaƙi da Isra'ila ke aikatawa. To a fannin wasanni kuwa, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 2 a wasan da Portugal ta lallasa Bosnia-Herzegovina a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai ta 2024. Ɗan wasan mai shekaru 38 ya zira ƙwallo a ragar Bosnia da bugun fenariti kafin ya zira ƙwallonsa ta 2 a wasan, wadda kuma ita ce ta 127 da ya ci a ƙasar Portugal a dukkanin ƙwallayen da ya buga mata a tarihi. Ƙasar Portugal dai ta zira ƙwallaye 5 kafin ta a tafi hutun rabin lokaci, yayin da Bruno Fernandes, Joao Cancelo da Joao Felix su ma suka zira ƙwallo a raga. Sakamakon yana nufin Portugal ta kasance a saman rukunin ja, inda ta samu nasarori 100%. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Haruna Umar shine ta ce labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alheri da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity